فلما رأت عيزو واتكنتني ويميزو دي منكونو دكو فخافت أهمبو على نفسها أنثم دوبو متقلها أمنوي واتن بندقانو ونعيزو ونو كان عند القرآن رابع قرأ أزبو منكونو قرأ أنا ديكو إلي القرآن راكم والقازمين الغيزة ورأي كان دينجا دينجا دكو ريكوان ونكونو رسبو سنبانا قونا قونا kazanto anki dai ai duk wani kun dise zaka yi koyarwa da Qur'ani ai ga bayani ga bai muka yi koyarwa ai duk Qur'ani ga yana gon Allah ko kiyaye ga guna ne wal afina 'anil nas nan ku fulan kara ai ko ne bore kin ga bore iya fanda ta lai kin teacher sai mu ko ne ko kiyaye guna da sai mun ne kan abai ala da kin sai mun mutu mun ko ne ga ga ma ane afu to anki ai ya fani sai ni ta ko koranta ko kiyaye to wallahu yuhibbul muhsinin irkoy bu bonore ay folankara nga irkoy nga ga ba boray ken ga boriyendi mun ko no gono beni aguna ganda ifo ga ihsanu ken ni bete ko nga wasi ane to ko nga no mamluka no agay mayre ira ay mama ane to fazhabi fa anti hurratu li wajhi llahi tabarak wa taala ay ni sawan ni wo burkini no irkoy ta mun ko no min kalbar ken ni mai burkusi mai ko ni boriyendi mo ne kay tenis woni ni ga ba aramba ta ga ta gamba amma jeri wa jeri wannan ka zalimi wani rawa ta kuka ni dibura an afun ga mutum salama da rawa dinga ba mu kotu irku di ya gida da wani alkawu kuntum khayra ummatin ukhrijat lin nas ya mahadisi ga yadda da kuntu wake irku subhanahu wa ta'ala ni mutum ta qur'ani annabi to mante garo ba to mante kul bar kul mante mu kan da dukun kun kan mai irku di ya bun gono ne kan za a matakatu katfi inda dukun janna nim kul kan dukuru no woni yanno da ya fa dai woni sambul ba kuna kurba annabi ne zahamat katfi katfu aljanna fur yo modo ay jes gam goda wono no irga char kan kan fu bar kul kan ngano go fu ko sibi mo kan de ko na ko no kan woni kan dukuru kan ni gon kan ya fa kan ni te kan woni yanno kan ni te ya fa sa sa ni wala e bitara yil gara ya mo modo islam za ta bayin aran da char aran go de ni te da talifu no gono amma ya talifu sino arma sasanti nake ga da bunda annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam hadisi lakal laysa shadidu bi su'ati inma shadid man yamliku nafsuhu inda al-ghadab allah akbar ai yaro ai gago ai ganda hina annabi ne mace wadin lokacin mu cha ni danga wati kan bina tun sanadin da putu ai kullu kan yi tare ma ti annabi ne mace ya tare wani mun ci kafin wani mun ci hina wani inma shadid gabi da hina kace man yamliku nafsuhu min kan gi hindi bon gamay digi hindi bon ga yi dal fatu wat kan bi ratun kulu ni bin li fun bon ni bi la gamay so ka inna an-nafs la'amaratu bisu mun di bo si bodon ko mira meri hinna na ga yamar an kan kulu ga nim sin da ko qur'an na ga yamar ni no ga ga yi ko ta la mu di muhammad sallallahu alaihi wa sallam wa akhta wa ana alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asrafil mursalin Allah ya saka da hari. Ah, wa'ayi muka ka ta wadifu. Mun so yi go wadifu.